min gindin zama zuwa yau an yi abin da Nijar ba ta san shi ba, ba a taɓa yin shi ba a zaton an yi shi. Kafin demokuraɗiyya ba a taɓa kashe ɗan Nijar farar hula bare soja guda 10 a wuri ɗaya. Haka ne? Amma an kashe su a zamanin demokuraɗiyya kuma ta mana alƙawalin tsare jininmu. Bayan ba ta tsare ba kuma sai ma ta yi sakaki jinin namu ya zuba. Iliminmu na da yanzu ban mu samun shi, baya yayi ba gaba yayi. Abincinmu na da, ƙoshinmu da muke da shi, tattalin arzikinmu baya yayi ko gabe jama'a. Kiwon lahiyanmu na da da na yanzu gaba muka je ko baya muka je. To kiwon lahiya yayi ƙasa, abinci yayi ƙasa, tattalin arziki, tsaro yayi ƙasa, ilimi yayi ƙasa. Wace al'umma ce za ta zama lahiya? To kaga samar da wannan shine abin da zai sa a so shugaba kowane iri ne ko ta ina yazo. Su kuma 'yan demokuraɗiyya ba su yi himma ba su yi hoɓɓasa ba wajen samar da wannan, sai suka tsaya suna rarage suna biya turawa. Amma sun mana alƙawarin samar da wannan sai dai kash ba su samar ba, sai suka rika biya turawa wajen biyan bukatunsu, wanda su kuma biyan bukatunsu kishiyar abin da ake so a samu ne. Wannan shi ya sanya duk wanda ka san ba a so, idan aka ji Faransa ta zage shi sai ka ji farin jini. Ba sai ka san shi ba, na kirki ne ba na kirki ba ne, jin Faransa ba ta san shi kawai kaji kana san shi, saboda bala'i da aka sha nata. Ba wani ɗan siyasa da ake ƙi, uwar gidan shi ce ake ƙi. Wallahi haka nan ne. To don haka nan demokuraɗiyyar da bata amfani mutane ba, sai da wanda bata amfani mutane ba, ya kamata idan an zamna sai da yawa tare kallo me yake sawa talakawa idan soja ya yi juyin mulki, bayan su suka zaɓi mutum soja ya juyin mulki kuma su ɗaure ma sojan gindi, me ya ka haka? Ai kamata a ce sai tana zaman haka. An kashe mutum kaza a gari kaza, sai dai yawa ta yi zama ta ce wannan abin bai dace ba. Sai dai ba ta ubai ko ta taba yi? To ita Najeriya take shugabancin sai da Allah muna so mu ba da sako zuwa wurin su. Shi wannan shugaban sojojin Najeriya Christopher Musa da yake cewa shirye suke an ba su izini. Ai kaga a ka'idar soja ko baka faɗa haka ba, an san a ka'idar soja idan shugaban shi ya ce mishi dole ko ya iya ko bai iya ba. To faɗan muna shiryan jira muke a ba mu izini, to wani abu ne da yake ran shi daman na haushin al'umma. Kun san ko dan ina ne? Dan zangon Katab ne, ba Katafe ne. Daman tarihin kakannin shi da uwayen shi sune suke ta faɗa tun daga 1980 suna kashe musulmi, kuma Nijar ƙasar musulmi ce, kuma sai aka ba shi dama zama hafsan sojojin Najeriya, kuma ya zama hafsan sojojin ECOWAS. Yau damar da yake nema ta samu. Inda za a kyale shi ma tun daga Zaria zai fara, domin shi ba wai an san. Da haka kihi yana ganin ka mai jakuwa, mun san ko ɗan ina ne kai, mun san kakanninka, mun san danginka, mun san uwayen gidanka. Kuma Kiristo ba ƙarya kake yi, kuma kai ma ka san ƙarya kake yi. In ko gaskiya kake yi, to ka rena ma 'yan Najeriya wayo. Yanzu Kiristo ba Musa, kana da sojoji, ka ƙware, kana da mabiyan da suka ƙware da makamai isassu da za ka iya tada ƙasa. Ka kwace hilin jirgin kasai, ka kwace fadar kasai, ka kwace kazaɗin kasai, amma balle turji yake kama 'yan uwanka, dogo gyaɗe yake kama ɗan uwanka. Tun da nake a duniya, in ba a zamanin bauta ba, ban san ba a wannan zamanin da za a ma ɗan adam tirke a daji, a ɗaure shi da sarƙa,
alaka a hili cikin duk ruwan saman duniya ya dake shi